idarana fitar takwai dalilai a kispewar ta ma akwai dalilai idan kowa ta yana da masu gunnai gurin hasken sa za mu garkunnai in taurari suna fita a tsari ashe a cikin su ma akwai ilimi daban Allahumma ku bar mu aiki ya kallo ya ganin mahangi dadi a duniyar masoyi daban Allahumma ku bar mu aiki ya kallo ya ganin mahangi abin da hankali ya kalla da na daga kai na kalli birbishi na sai taurari daga jamarar ras wata na kewayen barar rukunai in ya samu ya haskaka mu mifes rana kuma ta dire wa karagarta tana tafiya bisa nufin sa mai kas ka kalle daban ilahu ba gazawa iya kallo a duniyar masoyi duwa su garuwa da duka tsirai da dabbobi akai bata kife ba daban Allahumma ku bar mu aiki abinda wani ilahu bai iya ba sannan ga koramu suna gudana da tabki te kuma gurin zuwa ba idan ka didige hawa bakwai ce nan ma haka take ga magaci yayi kamar rumfa waye ya kage rumfa ya sa jin karta ba da gayyatawa ko da mun ce kasam mu shimfida ce ko ni ko kai musam ba ma nade ba wasanni uku na fiso na koya dan su ba a zarge dukkan masu yi ba harbin kibiya iyo cikin ruwaye gudun doki a yi shi babu shayi yakin gwalalo gaji da masu zamba ƙaryar ƙarfi bai ga mu'ujiza ba zarata sun daɗe suna haƙowa namijin dutsen da bai ji tunkuba ba sai annabi ya rike abin hakan nan duka ɗaya biyu uku bai daɗa ba ya tubo shi ba da gajiya ba rasulin lahiya a nemuta ba da zanyi adon yari maɗan sarakai cikin akushi guda zan so mu taru da fadawa da dukkanin abokai albarka za ta mamaye mu karu khalilullah ka bakin dado akai mas kusurwoyin yake kira a taru
kuma girman kai ba zai yi mallaka ba daga waru samar ta ba daga ba idan na kalli sahara da kura da rako ma suna take tarairayi idan mai suka ganshi ba yawai ge a kyakkyawan nufin shi kwai dalilai mafariki in ciki farin ciki ne to ba a jiyar da duka sai aminai manoma gonakinsu tabda shuke farfesa bani rai na kirkirawa daban allahuma ku bar ma'aiki iya kallo iya ganin mahangi daɗi a duniyar masu